Wa alaikum salam. Gaba. Ba mai cikakke lafiya ne? Ina gajiya. Kullum dai littafi a hannu sai ka ce man gwafak. Ta ya za a yi? Ajiya ban ga shayi a nan ba na ga sai na cika. Baka ga shayi naka a ɗakin ka ba? Ai ba daga ɗaki nake ba, ni tun asuba fa ina waje ina ta bosho ina so in dan ci rabin littafin nan ne. To shayi yana ɗaki dukan ku na kai muku naku. Yana ɗakin ku. Haka dai aikin dai kenan. Ni kenan dai kullum shayi na. Abinci na. An ki a nemo wacce za ta zauna ta yi girkin ku dinga ci. Kai aure ka ƙi yin aure. In samu ni ma ɗan huta. Ajiya ni yanzu wani aure kuma. To ni da bani da sana'a, ni dai yanzu in karatu na ni ya fi mun kwanciyar hankali. Wani irin babu sana'a, kai auren man ka gani in sana'a bata samu ba. Mu fa samarin gidan aljanna ne. Wato samarin gidan aljanna ba za ku yi aure ba ko? To ai ya fi sauki. To. Shikenan na dinga muku girki kenan ni. Na ji kuna ta maganar shayi. To ba gani ba ni ma na iya. Da ba gara kowane irin ba ma da irin da inaki. Kin iya wani abinci ne? Me kika iya? Na garan nan ni na dafa kunu. Kaji fa, wai ta dafa kunu. Kaji kunun ma dafawa ake. Sai ka ce tuwo. Ni fa na dama kunun fa. Ta zo ta same ni fa na gama dama kunun ta dauko fa ta shigo da shi shine wai ita take dama kunu. Take dafa kunu, dafawa ma. To ma ai ba ƙarya ma kusa da gida. Ta yaya za wannan mata yin dafa wani abu? Kin san cewa shaida baki san ko baki iya ba kenan ai. Me kuka iya a gidan? Ba abin da kuka iya yi ba kuma taimakon da kuke min. Saboda in ban da kallon waya ba abin da kuke yi. Me kika iya? A dai samu dai a fito da yarinya ta ai aure. Na gaji. Ka kawai kun kyale ni nake ko ke surutu kike yi? To dama me kuka iya ke da maman naki? Ba fa abin da kuka iya a gidan nan. Sai dai kawai a dafa ku ci. Shikenan zaman naku kenan. To fita ki bani guri ba so kike yanzu buge miki baki ba. Mara kunya. Haba. Haɗuwar jini, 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 haɗuwar jini. Haba Aunty Zara, ya zaki min haka? TikTok fa nike so ne kuma live zan yi wannan abun amma duk kin zo kin bata mai me yasa zaki min haka dan Allah? Yanzu tsakaninki da Allah in yi shara, in wanki, ki gama in baki shayi ki sha ki oshi. Yanzu ke babu abin da zaki iya taya ni kenan? Zara tunda kina nan ni wani aiki zan yi? Ni fa karama ce, ke ce babba a cikin gidan nan kuma ana buƙatar ni na yi aiki ne. To yanzu idan kika yi aure ba zai zo ya miki aiki ni zan maki. Aunty Zara tsaya. Wa ke maganan aure? Ke fa kin yi karatun nan kin gama kuma kina da aiki. Ni kuma yanzu na fara ko karatun ban ma gama ba. Ballantana na yi aiki. Ni da aure sai na gama karatu na fara aiki. Fine, okay, na ji. To yanzu abin da za a yi? Mu je. Mama tana kiran ki. Don Allah kin san me zaki min? Ki bata hakuri ki ce mata ina zuwa minti 5 zan yi bidiyon nan in dora. Kin san followers din kuwa da nake da shi yanzu ma fa jira na suke na dora wannan bidiyon don Allah ki ce ki bata hakuri. Wow, har sai kin gama bidiyo? Ya don Allah ya hakuri. To shikenan naji. Dan Allah ki sauri ki gama. Fine. Realizing down from the stars of the sea and flows of the powerful geometric measures. At extended time, the period of the process. Mahalicin haka ne. Ya zaki dinga ban komin ɗaki na fi sabilillahi ba tare da neman izini na ba. Yanzu dan na shigo ɗakin ka sai ya zama laifi. Ba kya gani a yanda nake haka fara nan kika shigo min fa. Ko riga babu a jikina. Wai kin san shari'a bane?
To me a ciki? Wana ne fa kai, ya ka ɗauki abin da zafi haka? In kin ce kanwata ce ke, ba fa kanwace normal kanwa ba, tunda akwai aure tsakanin da ke. Naji. Ya haƙuri, yanzu na zo mai wata magana. To wace irin magana ce cikin biyu cikin ɗaki? Gidan nan da girma ke bari ina fito duk magana da zamu yi da ke sani mana, amma me yasa kike ga dan karo min cikin ɗaki? Ni ba na sa haka gaskiya. Sai shi kenan. Sai da haka ce. Zan je in jira ka yaushe za ka fito. Kinga, ki je dai. In na fito ma yi magana dan Allah ki je ma haɗu ko abu su kwata sun ma yi magana. Abin da ina gidan kina gidan ke ma. Ni kuma mai bar mun kofa ku. Kama sama nan kuma ta. A brief sound determine of my will or woe. I saw the world. I saw it with. Masha Allah. Ai kai. Wallahi an gama hajiya. Ka sha shayin nan. Na sha shayi normal hajiya. Alhamdulillah. Gaskiya hajiya na ci daɗin shayi. Ga wani kwai da aka soya shi hajiya. Suyan kauri. Yanzu nan gaba abin ma tunanin har yaushe ma mutum zai samu ma irin wannan. Ni fa ba din ba ko hajiya sai in ce gwara in yi zama na ma a gida kawai. In zauna ta cin wanda shayi. To a sai gishe ka. Ba za ka je kasuwa ba da ina za mu samu kuɗin da za a siyo mana kwan. Mu dinga wannan abin nan din. Gaskiya ne ko hajiya. To dama ai baka sani ba. Dama akwai magana da nake so in gaya maka. To. Ka san aminiyan nan tawa? Hajiya Umma? Hajiya Umma. Umma dai mana, ƙawata? Oke, na gane ta. Yawwa, to ita. Na gane ta. Ko mun yi magana da ita. Kuma magana ta je har gurin mijinta. Ka san tana da yara? Tana da 'yan mata. To shine muka yi magana a cikinsu za ka je ka ga babbar 'yar tata. An gaya wa shi uban an yi komai. Yanzu jira ake kawai dai ka je dai ka ganta. Tunda an riga an ba da ita an ba mu kai muke jira kawai ka je ka ganta shikenan. To hajiya irin wannan ba shawara ai ya kamata a yi shawara ko ba haka bane amma a ce da wuri haka wace irin shawara za a yi kuma an riga an gama komai fa zuwa za ka yi kawai ka ganta. Hajiya amma dai ai a jinkirta ko ba yanzu ba ai ko tunda kin gani kasuwa zan tafi yanzu. Kaga yau za ka je kafin ka wuce gurin sana'a ka je ka ganta. Ka ji kan? Da wuri haka yi mana. To me kake jira? Ka je ka gani kawai shikenan. To shikenan. Kuma idan ka Allah ya sa ka je ka gano ta da yake gidan in ka gano wa dan uwan naka shi ma ko da guda ɗayan ce ya gano. A'a ni gaskiya Hajiya ba zan aurar da mara sana'a ba gaskiya ba zan iya ba. Shikenan ya zauna dan yayi boko yana takama da yayi digiri Hajiya kullun yana gida sai dai karatun littafi. Gaba ɗaya idanunsa ba sun kusa samun matsala Hajiya. To ai kai ne karamin su babban su. Kai ne yanzu babban ai. Ko? Shi ma idan Allah ya taimaka ya samu ai shikenan. Yafi. Ba wani abu dan ka ce ka aurar da shi. To kuma Hajiya shi yayi ta zama kenan haka. Kuma sai a ce kai ka aurar da shi? Ba shikenan ba kawai an ranga biki an shasha biki shikenan. Ka tashi ka je ka gani ba wani abu kaji? Hajiya ga wannan. To ai na ba akwai komai a gidan ba. Hajiya ba komai ko da zaki ba isa shigo ko kuma zaki ga dan wani abin da za a sha'awa ko ba haka bane. Allah bai kamata a baki hannu rabbana. Allah dai baka albarka. Amin. Allah baka albarka. Allah ƙara dukiya albarka. To madalla a da lafiya. To Allah ya kiyaye. A da lafiya. Yawwa. A'a, ina za ki je ne sarkin sauri agogo sarkin aiki. Ina ban ɗaki ina ji kina ta min sallama. Wallahi na yi latti ina sauri zan tafi ofis. To ai maganar ofis ɗin nan yau sai ki batta. Saboda mun yi magana da Hajiya Sa'a. Yaron wurin ta yau zai zo ku gaisa. Mantawa ne ban gaya miki ba kuma kin ga shi ma baban ku bai gaya miki ba. Don haka yau ki haƙura kawai kar ya zo bai same ki ba tunda in ya zo ba nan wurin waye zo kenan. To, mu wa kenan? Yaro dan wajen Hajiya Sa'a mana.
Kin ga ba daɗi izo a ce ba kyana. Wallahi gashi ban ɗauki permission wajen aiki ba. Ban ce musu zan zo ba zan samu zuwa yau ba. Dama a ce na gaya musu ne sai na zauna a gida. Amma sai dai in sauri in je in dawo kenan. Haka ne, ke ma kina da uzuri. To abin da za a yi. Su ma wurin aikin ai sun san lalura. Ki sauri ki je ki ce musu wata matsala ce ta taso miki daga gida. Don haka ki maza ki dawo. Kar ya zo bai same ki ba. Insha Allah zan dawo da wuri da yadda Allah. Allah ya bada sa'a. Amin ya Allah. Sai kin dawo Allah ya tsare. Allah ya bada sa'a. Haulatu, ya haka kuma? Tun da suka ce min za ka sauko mai magana kuma shikenan sai ka zo ka shanya ni shiru kake ji baka dawo ba. To ai na dan koma ne na sake koma bacci saboda tunda na tashi da asuba nake tafaman karatu. Kuma bayan na dan shati sai na dan ji bacci bayan na dan yi abubuwan da shi na dan koma yanzu kuma gashi na makara ina so zan tafi. Su dama ina son yi wata magana da ke mai matukar muhimmanci. To wace magana ce kuma zaki tare ni akan hanya? Me zan gaya miki kuma ina kan hanya? Gaskiya sai ka saurare ni. To Allah ki bari, kin ga zan tafi neman aiki ne. Ni gaskiya sai ka saurare ni. Gaya mu. Shine maganan da na ji Hajiya tana cewa wai a nemo maka mata. To kana da mata me kuma magana a nemo maka wata matar? Wai ke me ki da miki? Sai ka ce da kika zo ba kunta gidan? Kamar biki san da ba? A ina ka taba ce miki ina da mata? Kana da mata mana. Ko kin taba jin labarin na taba yin aure ne a wani gurin tunda kika tashi a gidan nan kike? Amma biki taba sanin ina da mata ba sai zaki ji. Lokacin baka sani ba kana da mata mana ba gane ba? Haulatu kenan. Ke fa kanwata ce. Kanwa kuma. Na ga ɗazun nan ka ci min ciwa da aure a tsakaninmu. Kin ga na kusa maka. Bari je. Ni da mai magana. Ni ba. Ya zaki tare min hanya. Me haka? Bari je. Ya. Ki bari in dawo. Duk magana da zamu yi da ke sai mu tattauna insha Allah kake da. Wai me ya tashi ne kuma na kuma kara. Na san kin kowa da da rashin aiki na. To ki bari je da. Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini. Wa alaikum salam. Anti Zara? Kina nufin hakin dawo kenan daga aikin? Wallahi ba dawowa ne ba. Kin ga wai sai da na je office? Na je zan buɗe kawai na ga ashe na manta mukulli a gida. To aike ce saurin naki yayi yawa ya mutum zai ta wani sauri shi office haba Anti Zara haba. Ai dole ki manta da makulli. To ya zan yi? Ai ya kama ni. To sai ki je ki ɗauko makullin ko? A'a, Anti Zara. Ni kam ba akwai wanda zai zo ya ganki ba ne? Wallahi haka ne, amma kin san ya kama ni dole sai na tafi office din nan. Sai dai idan na dawo. Ai wallahi in ni ci. Babu inda zani inda saurayi zai zo gani ni. Maganan aure fa ake yi. Kuma zaki wai wani silale ki fice. Haba. Ai bai kamata ba wallahi. Ashe dama kina son aure? Anti Zara to waye baya son aure? Ai kowa ma yana son aure. Kin ga da fake kika ce min. Ba na son aure, kaza ba zan yi aure ba wai mutuwa ya tashi. To shi da ma kina so. Ai na ce ba yanzu zan yi aure ba saboda karatu nake ni karatu ne a gabana amma ai ke kin gama har aiki kike da shi amma ni kuma ban gama ba tukun so kin ga karatun dole sai na gama ne ma na samu aiki sannan zan yi aure.
Exactly. Kin koga wallahi ko ni ba na son wannan auren saboda na tabbatar da kowaye zan aura wallahi da ƙyar yaban na je na yi aiki kuma wannan aikin da nake yi shike taimakon mu a gidan nan sai dai babu yanda zan yi duk abin da iyaye suka ce suna so ya zama yi min wajibi na bi shi wallahi amma an baka wannan auren baya kaina. To Allah ya sa mu dace. Da rabo mai amfani sai na dawo. Yanzu da zaki je kenan ba za ki tsaya sai ya zo. A'a zan je fa. Zuwa na ma ta. Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini. Haula wannan ne. Ya idan Allah so nake ka bani kuɗi ina son ci kasuwa zan siya wani abu. Haula me kika rasa cikin gidan nan? Naga akwai duk abin da kike nema ciki, duk abubuwan bukata kina da shi. Akwai a gidan nan me yasa ki kuma da kuɗin banda binki? Ai ba komai ne ake da shi yaya a gida ba na namu na mata. Matsalar ki kenan ke ba a ka da ke a magana. In an bullo ta nan sai ki bullo ta nan. Akwai abubuwan da muke so mu siya na mata. Yaya 5,000 ne. To nawa kike so in baki? 10,000. 10,000. Da yake kin iya nemowa ko? Me zaki da 10,000? Gaskiya 10,000 ne abin da zan siyo. Kin ga ni iya 5,000 zan baki. Shine abin da zan iya baki. Baki iya nemowa ba amma kin zo na dauki 5,000 baki na 10,000. A'a 100,000 zan baki ba 10,000 ba. Kin gani tafiya ta sauri nake kasuwa zan tafi. Yaya? Haulat wai menene? Uzuri ne ba a gabana na ga miki kasuwa zan je kaya ne yanzu. Menene? Yaya minti 2. To ina jin ki. Maganan da na ji Hajiya tana gaya maka cewa wai in ka je gano matar da zaka aura wai yaya Jabiru ma ka gano masa. Tsakani da Allah ka gano iya taka shi yana da tashi anan. Wace ce tashin? Gani. Haular rigima. To wannan matsalar ku ce. Wannan ba matsala ta bace. Wannan matsalar ta shafe ku ce. Ke bari ki ji. Ni fa na gaji da ci da ƙato ma fa. In ci da ƙato in sha da ƙato kuma sannan jiyan aure da shi abinda ba zai yi bane. Na gaji wallahi ba zan iya ba. Haba yaya. Wani irin magana kake yi haka? Kar ka manta fa dan uwanka ne. Kuma yanda ka samu shi ma fa wutar haka zai samu. Bai da abin yi kullum a karatu a duba littafi. Saboda haka ba zan iya ba. In ci da shi in shayar da shi kuma in masa aure. Faɗar annabi ce bayan ilimi babu talauci. Kin gani tafiya ta ana da abin yi kasuwa zan tafi. To shi rayuwa kowa a haka zai tabbata tsakani da Allah. Ɗan uwanka ne. Kuma dai menene kun ja ban da gani. Babu wani abu zai ana magana kina wani abu. Sa'a ma kika yana da abu. Ka ci fa wani mugun abu fa. Kai da ɗan uwanka mugun hali ko za ka mutu dai sai na aure shi. Ke, dalla je wannan shashantin tafiya ba guzuri kira min yarinyar nan Zara. Mama lafiya? Ko wani abin za ta siyo miki? Babu abin da za ta siyo min. Mun yi da ita za ta je ta sanar a wurin aiki. Za ta dawo har yanzu na ji shiru. Yanzu in yaron nan ya zo ba ta nan ai an yi abin faɗa. Ko babanku ya dawo isa mu bata dawo ba. Ƙarshen ta ma kin san halin su ta zai da haɗin baki na aka yi haka. Ko ya ce ba na goyon bayan al'amarin. To, mama ni ma faɗa zina mata magana lokacin da za ta fita na hana ta amma sai ta kawo nata uzurin ta ce ba zai yiwu ba sai ta je. To ai uzurin nata yana da ƙarfi tun da kana ƙarƙashin wani amma duk abin da za ka yi auren ya fi. Mace ko ƴar wace ce ke duk mulkinki, duk kuɗinki, duk kyanki gidan mijinki ne masturarki. Ka samu a tsare maka ci da sha sutura sabulun wanka sabulun wanki. A wannan rayuwar da muke ciki wallahi maka kuma. Mama ba fa iyakacinsa kawai ake bukata ba akwai abubuwan da mace take bukata. Na san akwai wasu abubuwan ai wannan duk da ka bayar ne sadaka da kilaki. Ai duk abin da aka samu dai ragowar wa'ancan ne. To yanzu bari zan tura wani abu ne idan na tura zan kira ta network din ma tun ɗazu wallahi na kasa ɗora wannan abu. A'a. To kina yan Najeriya kina neman wani network
Ba waya ba ke kanki ma kina da network duk haka muke ga mu nan ba network din akan mu wallahi. Ka ki kirawo ta ta yi ta zo. Na fi so a matsar da ku huta. Kin ga yanzu ita tunda Allah ya kawo ta fara yin gaba. Ke ma Allah ya kawo miki wanda zaki tafi. Ni gaskiya mama ba na son irin wannan maganan. Kawai ku daga an fara magana sai ku fara mutum maganan aure haba dan Allah. Ni ko karatu fa ban ma fa gama ba amma ya za a rinka maganan aure. Akwai abin da ya fi aure a duniya karatun banza karatun wofi. Mu muna yara ma ta ake boko ko a wuta. Ta ake cewa duk wanda ya je makarantar boko ranar lahira wani an zo wurin hisabi sai a ce masa wai ka tafi wuta. Sai ya tsaya ya ce ai ba ni na kai kaina ba. Sai a ce ku tafi da kai da wanda ya kai ka. Yanzu da kuka samu shedan ya mana busa a zuciyar mun bako kuna karatun shine zaki cacanci. Kin fi so mu zauna a cikin gidan nan mu rika gwada tsaho da ku ko? Gaba ɗayan ku kun fi ni tsaho kuna yawo zangan-zangan. To ina son tsakar gidana ina son in sake da mijina don haka ni ma ya matsa ba ni wuri. Kowace ta tafi gidan nata mijin in tana da zuciya. Ana mutunci. To. Amma alaikis salamu. To, Dabiya? Zuwa ne mu yi magana da ke. To ina jinki. Gaskiya abin da yaya Haris yake baya kyautawa. Tsakani da Allah ya zauna yana gaya wa yayansa magana kaman ba wansa ba. Iye. Ke kuma ke kike tare masa fada. Kin zama lauyarsa ko? Hakkin isa ki tare masa fada. Ko? To ai wannan Hajiya rashin kunya ne. Ya zai dinga kallon sa yana cewa wani bai da aikin yi. Ai duk wanda ya karatu an san cewa wata rana sai ya samu aiki. Haka fa. Wato ke kenan kin zo ke ce lauyarsa. Ke kike tare masa fada aikin ne da shi to? To gaskiya in dai zai ci gaba da irin wannan ko to ni da shi a cikin gidan nan za mu hau sama mu faɗo. Ku hau sama ku faɗo. Yanzu ke karfin ku ɗaya ne da shi? In ya kama ki ba karere ya ki ma zai yi ba? Wallahi zai ɓaɓɓalla min ke in gaya miki ke kallon ki nake kar da idan nan nawa. Saboda na san inda kika dosa baki isa kuma ki haɗa da ƴaƴana ba. Wallahi baki isa ba. Ki jin gaya miki. Kuma duk wani kwana-kwana da kike wani zagai-zagai da kike na sani. Na san inda kika dosa. Mara kunya fitsararriya kawai. Ki tare shi din ki ce za ku hausa rimin ku faɗo ki gani. Ki ga abin da zai faru da ke. Ka ji min yarinya? Dan na tashi kin bani guri. Kin tashi kin bani guri ko kuwa? Ni da ma wallahi ta nake ma wani magana arziki kika zo min da ita. Ashe wannan magana banzan magana kika zo min da ita. To wannan din ba ta arziki bace? Iye. Kin ji yarinya dan Allah. Lalle wannan yarinya ta ci kai. Dole a duba ki. Mara kunya ja'ira. Ha? Ke ki ji yarinya dan Allah. Da aiki. Haɗuwar jini, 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 haɗuwar jini.